ku suke dauka duk inda wannan akwatin ya nufa in suka nufa to ba a cin su da yaki a wajen yaki an ce yazo a hadisi ko da yake an yi maganganu akan hadisin sayyidina Khalid ibn al-Walid bayan ya rasu an bude hular sa sai aka ga silin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne a ciki amma in ba wannan ba mun sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna tabarruki da atharin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kaman su dauki rigansa su jika a ruwa su sha su warke in ba su da lafiya duka wannan zaka iya kiyasin shi da laya wannan hadisin muslim ne kamar yanda muka sani laya da ma'anan aya da ma'anan ayan qur'ani amma wani surkulle da za a je a hada a saka a kogon wani itace yayi wasu kwanaki saboda wani aljani ya sa mashi albarka wannan riddan sihiri ne riddan Allah ubangiji ya ganar da mu to lokaci ya tafi a wannan tambaya yana cewa za a iya tawassuli da aiki ko da mutum da aiki babu sabani da aiki babu sabani cewa za a iya tawassuli da aiki mutum ya tawassuli da aikin sa nagari saboda waɗannan mutanen guda uku da ghar kogon dutse ya rufe su da su ko amma tawassuli da mutum shine aka sami wani wanda ya saba da mafi yawan malamai da shi ma ba matsalan sabani bane amma daga baya an zo an yi sabani Ibn Taymiyyah ya saba da sauran malamai yace ba za a yi tawassuli da mutum ba amma dai mafi yawan malamai gaba ɗayan su sun tafi akan za a yi tawassuli da mutum dalilin su kuwa ina ganin wannan zai zama tambaya na ƙarshe a yi hakuri da sauran dalilin su kuwa shine ingantaccen hadisin nan da babu kokonto ciki na bankahon nan da yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yazo yace ya rasulullahi ina son ka roƙan min Allah ido na ya bude yace kai hakuri mu haɗu a aljanna yace to ya rasulullahi ina dai son mu haɗu a aljanna amma kuma idan ya bude har yanzu yace to shikenan ka je kai alola kai sallah raka'a biyu in ka gama kai wani addu'a daga cikin addu'an Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati ko fa yaqdi hajati watan kace ya Allah ina roƙonka kuma ina fuskantar maka da annabinka annabi Muhammad kaga tawassuli da mutun kenan sannan kuma ka kira suna na ma kace ya ka kira ni kace ina fuskantar da kai zuwa ga Allah Allah ya biya min bukatata to yace mutumin nan da yaje yayi bai dawo ba sai ido a bude Ibn Taymiyyah bawan Allah sai yace ai wannan yana nufin za a iya yi a rayuwar manzon Allah ne da ba za a lake raye ne za a yi amma da ya rasu ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba sai malamai suka ce a algafutu malam ai hadisin ma ba a ruwaito shi ba gaba daya sai a zamanin sayyidina Usman wani mutum ya zo yana da bukata wajen sayyidina Usman yayi kwanaki yana son ya ga sayyidina Usman bai sami ganin shi ba kullun ya zo ba ya samu shiga sai ya gamu da wani sahabi sai yake ce masa a wannan mai sauki je kai alola kai sallah ka karanta wannan addu'a kace Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi habibika Muhammadin ko bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati haka zuwa karshe yana zuwa ya alola ya gama sai ga dan sako ya sallaye wannan addu'a ya gama sai ga dan sakon sayyidina Usman yana cewa ya zo da Allah wai yana da ko bukata ne a wajen amirul mu'minina yazo inda bukata a warware masa sai ya gamu da wancan sahabin da ya bashi wannan addu'a a baya sai yake ce kai yau na ga abin mamaki ai kaji wallahi ina zuwa nayi sai ga dan sakon amirul mu'minina ya zo da kanshi yana nema na a warware min matsalata ba ma wai ni in je bakin kofan sa ba sai ce ai baka ga komai ba kaji abin da ya faru da wani balarabi to anan ne aka faɗi wannan hadisi menene abin da nake so in ce ai sai zamanin sayyidina Usman da aka sa wani yayi kaga bayan intikalin manzon Allah ila rafiqil ala kenan sannan sai aka bada labarin cewa ga yanda aka yi da shi balarabi sannan malamai suka ce har yanzu mutumin da zai ce ai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ne za a yi in ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba ma'anan wannan maganan fa ma'anan sa ba shi mutumin ba ma'anan maganan riddani ma'anan maganan kafirci shi mutumin yana nan mu'mini Allah ya karbi ibadan sa ya
saka masa da alkhairi amma ma'anar magana inda watan akwai wani abu da suke cewa al-kufrul ilzami watan lazimin maganan kafirci ne don mene don tana da ma'ana biyu ne kamar yadda nake yawan fadi ba ta da ma'ana na uku ma'ananta na farko ko dai wal iyazu billah wal iyazu billah Allah yake amsa addu'a amma ganin ido yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haka shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke raye sai Allah na ana cewa Allah kai dan annabi sai yayi da manzon Allah ya koma zuwa ga Allah sai ya daina wannan ma'anan yana ya dace da hankali ma'ana na biyu ba Allah yake yi ba annabi yake yi shi yasa da yake raye yake yi da ya koma zuwa ga Allah sai ya daina yi ina fata an fahimta ba ta da ma'ana na uku wannan magana dole za a aje ta a ɗayan biyun nan kuma duka biyun hadari ne ga imanin mutum yayi itikadin ɗayan biyun nan dan haka Allah ne mai amsawa kuma yana amsawa dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun farkon halitta kuma ba zai daina amsawa dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba har Allah ya nada ƙasa daga cikin shubuhan da shi Ibn Taymiyyah ya amfani da su hadisin Bukhari na Sayyidina Umar da yake cewa Allahumma kunna nas'aluka ko natawassalu ilayka bi nabiyyika fatasqiyana Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika fasqina yace ya Allah mun kasance muna tawassuli muna roƙanka da annabinka da sai ka shayar da mu ruwa yanzu kuma ba mu tare da shi dan haka muna kamun kafa da babban annabinka Sayyidina Abbas kenan Ibn Abdul Muttalib ya Allah ka shayar da mu dan babban annabinka to wannan hadisin ba wani iskali a ciki kawai yana ƙara mana karatu biyu ne ashe ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya jibinci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma za a iya neman Allah ya yi dan shi shine karatu na farko ba ma manzon Allah ba wanda ya jibinci manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ashe za a iya roƙon Allah ya yi dan shi abu na biyu kuma ruwa ake nema Allah ya bayar a samu a sha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cikin su yanzu da in aka rasa ruwa sai ya ce to ya Allah mu dai in ka hada mu ai ba ka hana manzon ka ba ko ga yanan cikin mu Allah ka bashi mu ma mu sami albarkan sa ko tunda yana cikin mu ya Allah ka ba mu albarkan sa irin wancan na hadisin hal turzaquna illa bi du'afa tun saruna illa bi du'afaikum ko albarkacin rauna nan ku sai Allah ya baku arziki sai kowa ya samu to haka ya Allah albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin mu Allah ba mu sai Allah ya bayar to yanzu ba shi balle sai ya Allah ga annabinka nan in mu za mu mutu da kishi ba komai shi kare haka ya faru da shi ko to sai Allah ya bada to yanzu ba shi to amma akwai dangin sa saboda haka sai Sayyidina Umar ya ce to dan wannan dan babban nasa tunda shi ba shi to amma ga babban sa ya Allah kar ka bar mu da kishi in ka bar mu da kishi mu ba mu isa ba to ga babban manzanka Allah bayar dan shi mu ma mu samu ban zaton hadisin yana nufin wani ma'ana in ba wannan ba Allah ubangiji ya ganar da mu sallu ala nabiyil karim Allahumma salli ala sayyidina